Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barka da saduwa da ku a wani sabon bidiyon mu. Na wannan training da muke yi na YouTube for creators, ma'ana YouTube don masu samun kuɗi. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon mu na yau, insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda za ka mallaki cikakken YouTube channel wadda ta cika duk sharɗan YouTube. Da yawa daga cikin mu sukan buɗe YouTube channel ta application ɗin YouTube. Suna shiga gun alamar hotonsu su je su danna sai su rubuta first name da second name a tunaninsu kuma wai sun buɗe YouTube channel. Daga ƙarshe kuma sai su je su ringa ɗaura bidiyoyinsu. Ba za a daɗe ba sai su ga YouTube sun rufe channel ɗinsu ko kuma sun yi suspending ɗin account ɗinsu. Ma'ana an kulle channel ɗinsu ko kuma an tsaida channel ɗinsu daga yin aiki. Sai ka ga suna so su dawo da ita amma kuma sun kasa. To me yasa ba ka iya dawo da YouTube ɗin da aka rufe ko kuma aka kwace? Abin da yake faruwa muna buɗe YouTube ɗin ne ta hanyar da bai dace ba. Da ƙarshe kuma ba mu je mun yi verifying ɗinta ba. Idan muka buƙata muna so mu dawo da ita idan aka rufe, sai ka ga an wayi gari ba mu isa mun dawo da ita ba. Saboda ba mu da hakkin dawo da ita saboda kamar ba namu ba ne. Don haka hanyar da ya dace a buɗe YouTube ita ce a hanyar da za ka buɗe YouTube channel a ƙa'idan dokar YouTube. Sannan kuma sai ka yi verifying ɗin channel ɗinka. Ka tabbatar da YouTube kan cewa wannan channel ɗin taka ce. Ko da ma sun rufe kan cewa laifin da ka aikata, sai ka kuma ka ga an dawo da account ɗinka. Amma idan ba ka yi verifying ba kuma, asali ma YouTube ba san da cewa wannan channel ɗin na waye ko kuma naka ne ba ne ba. Kaga kenan idan aka rufe baka da hanyar da za ka dawo da ita. Tun mutumin da bai san wannan abin naka bane, kaga dan ka jefar ba da dama ko kuma hakkin da zai ɗauko ya taho wai kawo ma. Don haka yau ku kasance da mu a wannan bidiyo na YouTube for creator. Ku tsaya ku kalli bidiyon har zuwa ƙarshe ku nutsu ku ga yadda ake buɗe YouTube cikakke da kuma yadda za ka yi verify na YouTube ɗinka ta zama cikakken YouTube channel ɗinka. Mu je zuwa, mun gode. Kamar yadda muka saba gashi mun buɗe Google Chrome. To daga sama za mu ga # guda 3. Sai mu danna. Bayan mun danna can ƙasa za mu ga desktop site, wato ku ringa buɗewa a tsarin kwamfuta. Saboda muna so mu ringa sarrafa YouTube ɗinmu yadda muke so, to sai mu danna desktop site. Bayan mun danna sai mu zo ƙasa za mu ga YouTube, sai mu danna. Bayan ya buɗe ma fuskan YouTube ɗinka, a can sama za ga waje da hoto gayi nan, sai ka danna. Bayan ka danna sai ka jira ka wato. Sai ka danna wajen na create a channels. To sai mu danna nan. Bayan kai mu danna can ƙasa, yawa gayi nan. To sai mu zo use a customer name, create channel using brands and others name and picture. To sai mu danna selected. To bayan ya kawo ka, to anan sai ka zo ka rubuta sunan channel ɗin da kake so. Idan sunanka kake so nan za ka sa, idan kuma sunan garinku ko kuma sunan jiharku ko kuma wani nickname ɗinka wanda yake burge ka, to nan wajen za ka sa. Ƙoƙari da kada bi sunan channel ɗinka ya wuce 2 ko kuma kada ya haura 3. Saboda idan sunan ya yawa zai iya ba mutane wahala wurin nemo ka. Idan kana so ka yi bidiyoyi da yawa kamar ɓangaren koyarwa, ɓangaren comedy, ɓangaren editing, ɓangaren tutorial, he ka sa ɓangaren. Idan ka rubuta TV, to me yasa za ka sa TV? Saboda TV shi zai kunshi wannan ɓangarorin gabaki ɗaya. Amma kuma idan ka sa TV ba zai yi ka sa comedy ko kuma ka sa wa'azi ko kuma wani abu daban ba. To daga nan sai ka zo ka rubuta sunan channel ɗin naka. Za ka sa suna guda 2 ne ko kuma guda 1. Mutane su ringa samun channel ɗinka da sauƙi daga su rubuta sunan channel ɗinka ya bayyana. Yawa daga nan kuma idan bayan ka kammala komi ka rubuta sunan da kake so, sai ka zo ka yi ticking ɗin na wannan ramin. To bayan kammala sai ka danna create, sai ka ɗan jira shi saboda ya buɗe. Yanzu bayan mun jira shi ya buɗe mana shafin gaba. Kun ga yanzu channel successful create. To kun ga yanzu in kana so ka canza hotonka, to kaga yanzu nan wajen character ne na description, abubuwan da channel ɗinka yake koyarwa za ka faɗa jama'a. To idan ba ka so sai ka gyale blank ka empty haka. Amma kuma cika shi ya fi, sai da bidiyon ka ba za mu cika. Wannan kuma website link ne, za ka sa link na website naka. Kana da blogger sai ka sa link ɗin blogger ka wajen. Lalle ne
ka sa na Facebook naka da Twitter ka da kuma Instagram naka idan kana da su. Ka sa duka sai ka sa saving and continue, in kuma baka sa sai ka danna set off later. Daga yanzu wannan ƙofar ta bayyana, YouTube suke faɗa ma ka mallaki rabin YouTube channel. Sauran rabin da ya rage yanzu misalin me sabon mota, yanzu abin da ake buƙata ka je ka mata sabis kafin a fara hawa. Don haka duk YouTube da ake buɗewa tana buƙatan a mata sabis kafin a fara hawa, in ba haka ba kai tsaye za ta iya daina aiki. Da irin sabis ake wa YouTube channel kafin a fara aiki da ita shine ana verify na YouTube channel ɗin. Me verify take nuna? YouTube za su samu cikakken sani kan cewa wannan channel ɗin ne mai YouTube channel ɗin nan. Wannan sunan da ka sa da wannan Gmail ɗin da ka sa lalle kuwa naka ne. Sai ka danna customer channel, sai ka ɗan jira za ta buɗe ma wata ƙofa daban. Bayan ta buɗe ma ƙofar ka fuskan, to sai ka zo can ƙasa sai ka danna setting. Bayan ya kawo kai ka zo ka danna channel. To daga in ya kawo ka channel sai ka zo ka danna advanced setting. Sai ka zo ka danna, in ka zo can sai ka zo ka danna nan. Daga nan za ga verify phone number, sai ka danna shi. Bayan ya kawo ka fuskan nan, to kaga yanzu muna a Najeriya, kaga mu daren Najeriya ya kawo mana. To watakila kai kana Najeriya kuma zai iya kawo wani fuska daban. To sai ka sa Najeriya, kaga yanzu duk ƙasan da kake za ka iya zaɓa. To daga nan sai ka zo ƙasa, ka zo ka zaɓi text me the verification code. To idan kai tikin ɗin nan wajen sai ka ja ƙasa za ga, to anan sai ka sa phone number da kake so ka yi verify ɗin. Phone number ka kenan za ka sa. Kaga ya nuna ma example ma. To bari mu sa phone number mu 070 15 99 22 15. Sai mu danna go. To sai mu jira a tura mana verification code ɗin. Idan kuma sim ɗin da za a tura ma wannan code ɗin yana cikin waya, to direct in ya zo auto zai hau, auto kenan. Idan kuma ba cikin wayan, to za su tura ma wani waya daban. Idan suka tura ma sai ka zo sai ka sa. Kaga mu yanzu an tura mana, bari mu sa wannan pin ɗin. To bayan ka sa yawa yanzu kaga bayan mun kammala sa, to yi mu zo mu danna go. Kaga yanzu already congratulations, your YouTube account is now verified. Yanzu YouTube ɗina ya zama verified. Bayan ka yi verified nashi, to duk nauyin bidiyo za ka iya ɗaura, duk yanda yake da nauyinsa, duk yanda yake da girmansa, minti 5 kai ko minti 1 ko awa 1 za ka iya ɗaura. Yanzu suna faɗa mana ai gabaki ɗaya ma YouTube channel naka ka yi verify. Kaga yanzu komi da komi ka riga ka kammala shi. Yanzu ka mallaki YouTube channel cikakkiya wanda ba shi da kowanne irin matsala. Ba fata muke ba, wanda ko wani yake ƙoƙari ya ƙwace ma, to ba zai samu dama ba. Ko da ma ya ƙwace, kana da daman da za ka yi ka maido da wannan YouTube channel naka. Saboda me? Saboda ka riga ka yi verify YouTube account, sun san da cewa lalle kuwa wannan channel ɗin naka ne. Kaga yanzu kana da lasisinsa, wanda ko gun hukumar YouTube ka je, lalle kuwa sun san wannan taka ce ba na wani ka ƙwace ba, ko kuma wani ko da ma ya ƙwace sun san kuwa lalle kuwa wannan naka ne. Bar wanda muke buɗe YouTube a cikin application ɗin YouTube ba, daga mun sa suna, mun sa first name da second name da last name, shi kenan mu a tunanin mu mun mallaki YouTube channel. Ba mu san da kan cewa wannan mun yi ne kawai dai ba shi da amfanin. Haka yanzu gashi mun mallaki YouTube channel cikakkiya. Don haka guntun setting da wasu abubuwan yanda za ka yi sai mun haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum.